Masu kallo da saurare Ziriums ne a cikin sabon shirin Casu, kuma na san yau za ga wani abu da bambanci. Kun san an ce dan sanda abokin kowa. To yau ana yin taron sati na musamman akan jami'an 'yan sanda na Amurka wanda ake gabatarwa a nan Washington DC. To na zo gilmawa na ce to bari mu yi Maryam Bugaji ta gaya mu na ce to bari jawo AB mu zo mu dauka a gurguje domin mu ba ku labari, ba za mu bari labarin ya wuce ba. A yanzu ina tare da wasu manyan jami'ai waɗanda suka san me ake yi akan wannan batu, saboda haka zan tambaye su da turanci wanda daga baya za mu fassara muku domin jin me wannan taron ya. Hello sir. Hello. How are you doing? Very good. And you? Ya sunanka? Ken Roski. Ken Roski. And what's your position in this? Menene matsayinka a wannan taro? Ni ne mai shirya bukukuwan tunawa da jami'an 'yan sanda da ake gudanarwa a ranakun 14 ga watan Mayu a nan Washington DC. So, nice to meet you, sir. Thank you. Thank you. And how are you, sir? What's your name? My name Sunana is Scott. Mr. Scott. Daga ina kake? Na ga bajanka ya nuna kamar daga Los Angeles kake. Yes, we're from Los daga Angeles. hukumar 'yan sanda ta Los Angeles nake. Na ga mabushi ne kai ko? Yes. Haka ne, ni ne jagoran masu busa kaɗe-kaɗe na 'yan sandan Los Angeles. Menene dalilin wannan taro? So it's an opportunity. First of all, this is National Police Week, where we honor the law enforcement profession. Da farko dai wannan makon 'yan sanda ne. Muna karrama jami'an 'yan sanda a cikinsa, musamman ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wannan wata dama ce ta karrama har ma waɗanda suke raye. Wannan taron da kake gani, ana gayyatar ƙungiyoyin 'yan sanda ne don su zo su nuna ƙwarewarsu wajen iya kiɗa, bushe-bushe, da kuma iya sanya kalolin kaya. Kuma su ne mafi kyau da za ka iya gani a nan Show ƙasar. their prowess as the best they can at demonstrating pipe band events or National Honor Guard, or as Honor Guards present colors. It's the best that this profession has to offer from a appearance standpoint. As an African person, I know that a pipe, probably maybe I read it wrong. It's a Kasancewa ta ɗan Afirka mai yiwa ban fahimta ba ne, amma wannan abun busar ina ganin kamar na al'adar mutanen Scotland ne. Me ya kawo shi cikin 'yan sandan Amurka? Well, the best of what we can remember or figure out from what we've been told, back in the 1800s, there really was no organized police service in the United States. The nation was still relatively new. So they Abin da za mu iya tunawa a tarihi wanda aka faɗa mana shine wuraren shekarar 1800 babu haɗaɗɗiyar hukumar 'yan sanda irin wacce muke da ita a yanzu. Kasancewar ƙasar ba ta kafu ba tukunna. Akwai wani abu da suke kira 'yan ƙato da gora waɗanda suke fita da daddare suna duba unguwanni don kare gobara ko magen wani ta fito. A wancan lokacin kowane gida mutum guda ne zai yi wannan aikin. To akwai baƙi 'yan asalin Scotland da Ireland da ba su iya ayyuka da yawa, saboda haka sai suka fara maye gurbin mutanen da ba sa son fita da daddare don su yi musu aikin ana biyan su kwabbai. Bayan tsawon lokaci sai suka gane cewar za su iya samun kuɗaɗe ta hanyar yin ƙato da gora. To lokacin da aka fara haɗa jami'an 'yan sanda na musamman su suka zamto 'yan sanda. Tun da daman sun riga sun saba. To idan suka rasa wani daga cikinsu suna son karrama shi sai su ɗauko kayan kaɗe-kaɗe na gargajiya. Saboda haka asalin 'yan sandan 'yan Irish ne da Scotland. To in aka kashe wani cikinsu sai su fara busa bagpipe domin karrama shi. Kaji yadda wannan abin busa ya shiga cikin aikin 'yan sanda na Amurka. So the original police and fire were mostly Scottish and Irish. Scottish and Irish. So then when one of them was killed, they would bring their instrument from their home to here to honor their dead. And that's how the bagpipes got into police and fire service. To me yasa kiɗan yake da muhimmanci? Well, for a couple of reasons. For the main reason, the original reason, is to provide Babban dalilin comfort. shine kiɗan yana samar da sauƙi ga iyalan mamacin. Muna yin kiɗan a wurin jana'iza ko kuma wurin tunawa da wani ɗan sandan da ya rasu. Jami'an 'yan sanda da iyalansu sun saba da wannan kiɗan. Saboda haka kiɗan yana rarrashin su a lokacin da suke cikin jimamin rashi. Gives them comfort when they're feeling very sad. How does one Ta yaya ake gane ƙungiyar da ta yi nasara a wannan gasa? Na san cewar akwai kaloli gami da tsari daban-daban.
Sure, there's three criteria. And the United States Army drill team out at Fort Myer, the old Matakai uku ne masu koyar da jami'an soji da aka yi wa lakabi da National Guard suke ba mu alƙalin da suke duba kayan sawar da yadda tasirinsu yake, kalolin kayan da kuma yadda faretinsu yake, game da tsarin da za su gabatar cikin minti 4 domin karrama 'yan sandan da suka mutu ta hanyar daraja wannan ƙasa tamu. Ta haka ne ake ɗora su a ma'auni wanda ya nasara su zai samu kyauta. They get scored and rated on that, and the top person will get an award. yanzu ina son zan tambaye shi ɗaya daga cikin yanda wannan abin kiɗa yake domin ban taɓa ganin shi a zahiri, ina ganin shi ne daga nesa nesa, so zan So this part here we call the chanter. To wannan bangaren shi muke kira canta, muna rufe shi ta haka wakar da muke take fita. Wannan guda uku su ake kira drone, 'yan amshin canta ne, suna tare da shi wannan da nake hurawa in cika wannan jakar da iska. Iska za ta rarraba cikin waɗannan hanyoyi uku, a takaice kamar a ce kana da baki hudu ne. Saboda kaga in an busa nan iskar tana fita ta nan da nan da nan da nan baki ɗaya. Bari in nuna maka a takaice yadda abin yake. masu kallo kaɗan kenan kuka gani a taron girmamawa kuma ce karramawa ta jami'an 'yan sanda waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da ake yin gasa. Jami'an 'yan sanda suke zuwa daga wurare daban-daban a faɗin ƙasar nan, har ma da wasu ƙasashen kamar Canada, Ingila da kuma Jamus domin yin wannan biki na sati na musamman da aka ware domin jami'an 'yan sanda a nan birnin Washington DC. Kuma kaɗan kenan muka kawo muku mun ga abubuwa da dama, ni kaina na ƙaru abubuwa da yawa da ban san su ba, da kasancewa na ɗan daɗe na kwana biyu a Amurka, kuma na san kun ƙara da wasu abubuwa, amma akwai yaushe nake ce muku namu ba irin nasu bane ba. A duba cikin shafukanmu na yanar gizo domin bibiyar abin da muke a shirin Casu a koda yaushe. Sannan ga lambar mu ta WhatsApp ita ma a turo mana da sako a bidiyo ko kuma murya ko kuma rubutu, duk muna nan zamu karba a koda yaushe. A cigaba da kasancewa da shirin Casu a koda yaushe, namu ba irin nasu bane, sai sati mai zuwa.
kenan wato US Border Patrol.